da mai martaba sarkin Kano ya iso kuma yanzu a fara sallar jana'iza ga marigayi Saratu Gida.
Can. In yana ciki in ya ce a ciki za a yi sai a zubar da ciki amma can ake a rumfa za ku ajiye. Ai sai ya taso. Ai, ku gabara ka nan. Ku gafara da kanan. A wajen nan kai. Waye da ku yana nan zan ku ajiye ga yan ba. Nan zan ku ajiye tsakiya ba. Kai nan zan ku tsakiya ba. Juyata. Hausau. Je can a can za a yi sallah. Kowa ya taya Hausau. Kowa ya Hausau. Sarki yana fitowa za a tada sallah. Ai sauwa kalli nan gaba saka. Hausau wa kalli nan Hausau. Kowa ya Hausau. Kowa yana fitowa. Masu kallon mu barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da kasancewa a filin gidan sarkin Kano inda ake dakon za a yi jana'iza ga daya daga cikin manyan shahararrun jarumai a masana'antar fina-finai ta Kannywood, wato Saratu Gidado, wadda Allah ya wa rasuwa da safiyar wannan rana ta litinin kenan, ta talata. Kamar yadda kuke gani ana dakon mai martaba sarkin Kano ne, Alhaji Aminu Ado Bayero, domin ya fito ya kuma jagoranci sallatar wannan gawa a wannan yammaci. Kuma kamar yadda kuke gani akwai fuskoki daban-daban na jaruman abokan aiki kenan ga ita marigayiya Saratu Gidado, wanda suka taru a wannan fili domin jimamin ɗaya daga cikin shahararriyar abokiyar aikinsu. To ana ci gaba da dakon mai martaba sarkin Kano a wannan fada tashi kafin a sallaci gawata. Kuma amma laifin ba Zaten mu ka ɗauka da mun yau suka lalacin mai rafa da sai. Easier da ina a gani? Easier da ok muje
Assalamu alaikum. Barka da aiki. Daga BBC muna so muna yin lafi ne za mu san magana ka. Dangane da wannan rashi da aka yi. To kai tsaye muna tare da jarumi Baballa Hayatu. Malam Baballa, ya aka samu wannan labari na wannan babban rashi da aka yi a yau? A gaskiya personally bayan da wancan sana ta post Instagram da TikTok wanda ya san alaƙa mu ya san mana shawar alaƙa da shawar alaƙa da sarati gida da mutum shi ne kalma da mutum shi ne magana da inda ya ta amsa maka aka in ta ce maka wani hukuncin wani ana da shekarun jiya ta min tax da guna da last week amma hukuncin ubangiji Allah sai gane samun mun yi alƙawari ta yanzu gida da suka sa ta magana ta zo nan kusa da kwamma hukuncin Allah sai Allah ya sa ta manta asiri ne kuma bayan na yi ashe mara tunan sun ta zo ina na ce gida ne ta ce yau na wace ta ce tabbas ya yi hakuri da mai so a dai haka dai muka ta yana waya Allah ya rawa gana sai dai kawai ko text ko waya yanzu na dawo daga masallaci sai tarar da miss calls na abubuwa da yawa tunda na bar waya ta aiki na tafi masallaci da last sai na zuwa tana ringin kai su a daki sai na gaba su Mansura ta fara gaya mu kuma shi da yawa kowa kira yake confirming a gurina shin da gaske ne ko kuma abin da suke yi daga bayan nima dai ne kokari ne kira lambar ta kashe da na fara kokarin yadda zan confirm magana ta kan basa babin da zamu ce sai dai ubangiji Allah ya cikin hajiya sarki dadi Allah da ya ba mu ta shekara kuma alhamdulillah ta mutu da azumi a bakin kuma alhamdulillah wannan wata kowa ya tabbatar a saratu ta kare watan a kokarin yin aikin alkhairi da neman yadda za ta aikin alkhairi ba mu da wani abu da ya rage ga yin face mu nema wa hajiya saratu a nafa kuma duk wanda ta bata masa muna roƙo shi ma dan Allah ya duba irin yadda rayuwa take ba ciwo babu komai ta samu ta kwanta ba ta tashi to da Allah wanda take da dan matsala ko samu matsala da su a social media ko muna roƙo da yi maka yafi ubangiji Allah ya gafarta mana ya shauka da makonci Allah ya ba ta mutunta musu tambayar kabari ubangiji Allah ya sa aljanna mu kuma idan ta mutu Allah ya sa mu cika wace irin baya za a ce Hajiya Saratu ta bari a wannan masana'anta ta kuma wani irin rashi za ku yi musamman? Rashi ko mutum ya mutu sai da samu madadin sa ya samu kuma yau da samu kacewa ne ya rasu sai dai ka samu wani ka kira shi amma ba shi ba so duk wanda lokacin da Allah ya dauki wani da kake tare da shi wannan mutumin ya tafi sai dai wani amma dai ba shi sai da haka Saratu Gidado ta tafi kuma za mu ƙara samun wata sabuwar Gidado kuma alaƙa da mutunci da amintaka da muka kulla sama da shekara 10 yanzu da wa za ka kulla an zama kamar yan uwa an zama cikin ɗaya ana tare ko da yaushe da daɗi ba daɗi akwai wani suna da ita kai take gaya mu a duniya duk inda na ji ya san ita ce za ta ce babban lambu ko a bacci nake an kira sunan nan na san ita ce saboda duk duniya ita ke gaya mu wannan so kaga kuwa ba za a samu kamar ta ubangiji Allah ya kyautar makwancin Allah ya sa ta ji asa Allah ya sa tana cikin waɗanda Allah ya yanta ya gafarta wa a cikin wannan fata Allah ya sa tana cikin waɗanda Allah ya rubuta sunan su waɗanda zai yanta ya sa su aljanna wannan fata amma mun gode Yakubu da Hassan mai fara da shi sai mu ci ana so mu katse
za mu so mu san sunanka. To, alhamdulillah sunana Musa da Isa. Kirana da sahabi. Na ji kana cewa kuna tare da marigayya Saratu Gidado bai fi kwana 3 da suka wuce ba. Ya ka samu wannan labari na rasuwarta? Yau ina gida ina bacci wanda da irin azumi ke yi ya ce ya dan rage lokaci. Baya ta na da tana tarin so wanda ya kira ne yake faɗa mun wallahi yana faɗa mun su zuciya ta tsanki ciki na kama saboda Allah shi ke da komai abu da ba mu taɓa tunani ba yana faɗa mun mai warkanta da abubuwan da suka faru ko in ce su faru tsakanin mu da yanda alaƙa ta tafi tsakanin na da ita su ne suka ta damu da zuwa da ce alhamdulillah sai dai mai mata ta kanta ina ganin dole da su ta ƙara taɓa sosai duba ga yadda a kwanaki muka ɗauka kuma na tafi da ita akwai sakina da na fara kirkina da na fara kitan sun yi su kuma ta nasa a wasu wannan abu irin nishaɗi da yadda irin abubuwan da sana'ar a lokacin su ne abubuwan Ana ganin Hajiya Saratu a matsayin wata jagora a cikin wannan masana'anta. Wane irin gibi za ka kwatanta rasuwarta da ta bari a cikin ku? Gaskiya mun Allah da akwai irin mutanen da idan suna da musamman samun wanda zai yi gurbin su kana tsaye musamman idan ka duba ga yadda ita wato mata su babbar jarumaci ta gaji ta ga samun wanda zai iya mai gurbin ta ma musamman sai dai komai lamarin da ya shi amma ya kafin ka samu ana tabbata abu ne mai samun zama amma masana'antar kane Allah ya mata rama, an gode. Ina ga ta tura min. Allah ya raya. Okay. Umar Ladi ka ci dubu sai ce. Muna tare da Abba Mustapha, shugaban hukumar tace fina-finai ta jihar Kano. Mala Abba ya kuka karbi wannan labari na rasuwar Hajiya Saratu Gidado? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk wani mai rai nan da shi. Allah ka kaddaro mana wannan rasuwa a daidai wannan lokacin da muka mutum ne kirki mai san talakawa mai san sadaka da kuma san marayu Allah kullum babu abin da take irin aikin Allah mun karɓa Allah ka yafe mata Allah ka sa ta huta Allah ka sa aljanna shi mutum ne kirki wanda ba za a iya kamanta irin yadda muka yi rashin ta kuma ta mutu da baki da azumi a bakin ta Allah ya yafe Amin. Gaba ba haka. Ina yin picture ina Ai baya. Kun karkace ba.
Kuyo baya ba, haka kuyo baya, kuyo baya, kuyo baya. Allah mai yi baya masu wani. Allah ayi baya. Kuna shiga kotu ne. Wai mutane su baya. Yes. Shi ne zai fito yau. Sai kun ƙara maɗa kasi muku magana ba. Kunga. Kunga. Hai. Ku ɗan yi baya da Allah. Wannan ba zai matsa ba. Shi ne Allah mai jallabiyan nan kaɗan matsayi ne jallabiya. Mutane su yauke su. na mai martaba sarkin Kano ya iso kuma yanzu a fara sallar jana'iza ga marigayiya Saratu Gidado. An kammala gabatar da sallar jana'iza kenan ga marigayiya Saratu Gidado, kuma daga nan za a tafi zuwa makabarta domin a karasa binne ta, kuma duka da hakan ne
mu ma muka kawo muku karshen wannan jana'iza da muka kawo muku kai tsaye daga fadin mai girma mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero. Allah ya ji kan Hajiya Saratu Gidado da su, Allah ya mata rahama, mun gode.